kar ki tafi. Na gaji. Babu ni babu kai na haƙura kawai tafiya ta. Dan Allah ki yi haƙuri, na yadda laifina ne amma ki yi haƙuri Khadija. Ni fa na gaji kawai tafiya zan yi. Ba zan sake miki abin da na miki ba, dan Allah ki yi haƙuri. Gaskiya na gaji. Yaya masoyina ne fa? Na gwana dan saurayinki ne, wannan kwata-kwata ba ajinki bane. Shi haƙuri halinki ne ba wai ba na sani, gane gare ki zo garin ban so kiya da ni, burina na ganki kullum ga ki da ni, sani tsawon maso ya zo sai ta san da ni, idan har da san kirai Allah ya sani, ko ne akan ki so ne karkiya da ni, dan matsayin masoyi gona kina kikin sani, ki sanya da Allah abin nasa ya muke ya bauta ki. Alkulan ya kiɗi mahi.